Dadi mu shiga daga ciki mana. A'a, ni ba zama ne kawai ba. Dan Allah, dan manzon Allah. Kubra, ki yi haƙuri. Wannan rayuwar ba ta dace da ke ba. Ina da mutunci a unguwa kamar yadda kika sani. Sai surutu na rasa inda zan sa kaina. Dan Allah ki yi haƙuri ki koma gida. Ki bar wannan rayuwar haka. Abba, ban shirya koma gida yanzu. To saboda me? Dadi, sai na samu ciki, na san talo, budurwa ko ɗan saurayi, ko dai ka samu amarya ko kuma ka samu aboki. Wannan tsohon fa kin fara kula tsofaffi kenan? To wallahi kan dawo gidan nan in same shi. Sannun ku da aiki. Sannu da zuwa jiya. Me yake bukata ne? Wallahi gado nake so da sif. Shine nake so in ji farashin ku. To Hajiya ayin kika ce kayan daki. Dole sai kin bambance mana. Kayan daki na matar aure ko kuma kayan daki na budurwa? Gadon da nake bukata irin na 'yan mata, 'yan kwalisa shi nake bukata. To Hajiya akwai gado wanda ake hada shi da sif, shi akwai na 150, akwai na 120. Yanzu babu wani sauki a ciki? To Hajiya abin da nake so ki fahimta, kin san masu inganci za a yi kuma kaya sun tashi, shi sa na gaya miki kawai gaskiyar farashin. To shikenan, abinda zamu da kai shine duk lokacin da na shirya sai na zo na same ka, amma a yanzu akwai wani karfin labule na da ya karye, nake so mu je ka gyara mu. To Ayuba, dan samu guduma ko? Bari sai na haɗa ki da yaro na sai ya je kafa. Ha ba kai kuwa dan Allah. Ni kawai kai nake so ka zo ka gyara mu. Hajiya ba zan ki taki ba, amma dai gidan ba nisa ko? Ai ba nisa, shi yasa ma nake buƙatar ka zo ka gyara mu. To ni zan je wajen aiki. To shikenan mai gida, a da lafiya. Yana da kin canza fuska. Mai gida tun ɗazu kafin kai wanka na ce ka ja mana ruwa a rijiya. Gashi gidan ba ruwa ko kaɗan. Wai ki, ni zan ja miki ruwa? Da can ni nake ja miki ruwa? Za ki ce in ja miki ruwa? Ki, wai ina tunanin ke tafiya ne? Wai kin san irin wahalar da nake sha in na fita? Da za ki ce in ja miki ruwa? Ke ba za ki riƙe aikin gida ba? Sai ya zama cewa aikin gidan ma tare da ke zami kuma in fita in je in nemo wanka miki. Amma dai ka ga halin da nake ciki. Ciki na ya tsufa. Sannan kwakwaran sunkuyo ma bana iya yi, ga mahaifiyarka tsufa ya kama ta. To idan baka ja mana ba zai ja mana ruwa a cikin gidan nan. Za ki bata min lokaci kawai.
Da na san wannan maganar cewa wallahi da ban saurare ki ba. Baba ina kwana? Lafiya kalau. An tashi lafiya? Ina gajiya. Lafiya lau. Surutun me naji kuna yi ne ai? Wai ki duba ki gani wai da tsohon ciki wai za ta je unguwa. A'a, bai dace ba. Ai zuwa unguwa yanzu ba nata bane. Inda cikin ta ya tsufa din nan bai kamata ta fita ba. Mu lokacin da muke da ai ciki da wata 5 ma an daina fita sai an haihu. Saboda ba a san irin abin da za a gamu da shi ba. To, ko da kuka san muhimmancin aure kuka san ya aure yake, ai kun fahimci haka. To ni zan fita baba. Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a. Allah ya kiyaye. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Ke ku Hajara, me yasa da tsohon cikin ki dinga cewa zaki fita? Ai fita bai dace da ke yanzu ba, inda cikin ki din ne ya tsufa kamata a yi ki huta. Mu lokacin da muke mutanen da in ciki ya wata 5 ba a fita. Sai lokacin da Allah ya sauke ki lafiya saboda baki san irin wanda zaki game da shi ba. Babu kyau. Kar ki fita. Dama baba gidan barka ne na so in je amma na fasa. Yawwa, ko kefa ai gara ki dinga jin maganar mijinki. Shi zaki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Bari in tashi in je in ja ruwa. To, Allah ya albarka a ɗebo a sannu ki ɗebo wanda zaki iya. Sannu, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki. da kake mun kamun adalci kenan. Abin da kike so ki kwantar da hankalinki. Aikin nan ana yi. Kin wancan katakon? Ai na garan ku ne. Hadawa kawai ya rage ai. Kullum abin da kake gaya min kenan, duk sanda nazo abin da kake faɗa min kenan, hakan kuma bai kamata ba. Saboda wannan yar iskar karuwa shi yasa tun safe baka zo gidana ba?
kubura. Wannan kwastoma ta ce. Ya sa aiki zo ki same ni da kwastoma ta. Kuma ki dinga kokarin kina so ki ci mata mutunci. Kan ya rufe min baki. Ban zo kanka ba tukunna. Haba kubura. Wannan wani irin abu ne? To bai na gaya miki. Ko matata ba ta sai mun wannan kashe da kike mu. Kai ki sake ce mun karuwa. To idan na ce miki karuwa sai me?